Dan Niger kar ku yi fishi ba, Duraman Chali yana son ku, wallahi ba yana kin ku bane. Za a iya hada baki ta wannan harkar ragon a kawo muku makamin da barnan da zai muku sai kun gwammace da dama yanka ragunan ku kuka duka kuka cinye. Idan soja yana mulki ana jin haushin shi matuƙa ba na wasa ba. Don haka yan Niger ku tara hankalin ku waje ɗaya, kuna da tarun makiya. Duk kasashen da ku suka kewaye kunna wallahi ba kasan da take son ku tsakani da Allah. Don haka ku nitsu mai kyau, ku tara hankalin ku waje ɗaya. Duraman Chali Allah maka albarka. Ku tuna maganan da shugaban kasan Faransa ya faɗa. Ya ce idan duk duniya za ta kubuce a hannun shi banda Niger. Saboda me? Saboda yana moran Niger sosai, suna cutar da yan Niger sosai. Don haka Abdurrahman Chali yana da tarun makiya. Idan Abdurrahman Chali ma ya ce ya hana kowane mota fita daga kasansa da shiga daga kasansa, ya ci ya sha. Saboda kasa ne wanda an karba a hannun farin hula, sannan akwai azzalumai masu bibiyan kasan da shari. Yanzu yau an bar ku kuna zirga-zirga na raguna, akwai mugu wanda dama yake jira kawai ya fidda rago ya dawo da makami. Wani kuma yana nan zai lodo rago daga wani kasa, kuna ga kamar rago ne, wallahi makami da aka muku. Kar ku taba yadda idan har kama na sifiri ba kamfani babba bane ba ma, wallahi tallahi kar ku yadda da shi a fadin Niger. Saboda duk inda ko ga an kashi kasa, wallahi da wasu yan kasuwa ake hada baki ake shigar da mugayen ake kasa sai ake cutar da al'umma. Don haka yan Niger ku kwantar da hankalinku. Raguna in kuka yanka kuka yi laye kuka cinye ma ba laifi bane, za ku samu lada. Duniya babu wadda abun duniya ake isarsa, duk abun da koga ake nema a duniya za a barsa. Abdurrahman Chali Allah taimake ka. Yan bakin uwa kuma kun ji kunya domin kuna da yan uwan su Rara a Niger, muna kallon su. Duk mai kushe Abdurrahman Chali ku bincika da kyau, dangin Rara ne tun iyaye da kakannu. Assalamu